ina ga alamar nan ga mutanen ba su dauki wannan gurin ba, kuma mu kama office. A kama office hajiya. A kama office da kuma gida, domin yanzu matan da za su fada zuwa gurin na hajiya ba su dauki wannan gurin ba. Shi ne abin da ida ce hajiya. To hajiya. Sai masu kuɗi. Ya haƙuri hajiya, ma ku ca. Wani irin rashin mutunci ne haka? Ina waya da hajiya Dilu. Ki fuske waya a hannuna. Ke! Wani irin cin fuska ne wannan? Duk zance da hira da kake da mata a waje bai ishe ka ba, don cin amana da cin fuska kun kuma har cikin gida, har cikin ɗaki kuma a gabana. Haba! Ya ba zan waya ba. Hajiya Dilu ce baki sani ba? Akwai wani abu da ya wuce tsakanin na da ita banda aikin lada? Wani irin aikin lada, wani irin haɗa wure? Ko ku haɗa 'yan iska karuwai daga gari ƙauye birni ku haɗa su 'yan iska, trailer daro buhu ku haɗa su kuna kawalci duk garin nan ƙauye ko ina ba wanda bai sani ba cewar kai ne babban kawali. Marga? Kika ce kawalci? Dalilin auren da muke yi shine kawalci? Amma na tabbatar yau ba kin cika mahaukaciya, ba ki da hankali. Kai ne babban mahaukaci. Duk garin nan kowa ya san irin zunuban da kuke ɗauka. Irin bakin hali da kuke yi ku ce wani kuna haɗa dalilin aure. Amma Marka, ba dan kar ai mun dariya ba, a ce ina manajan haɗa aure yau da kin gane kuranki. A ce ina manajan aure na kori matata, wallahi ba dan haka ba yau sai kin tafi gidanku a yau. Wani abu ne? Tunda kana da 'yan iska mata a can a waje a gari? Wani abu ne? Ai mu matan gida matan aure ai ba baka cin komai miki a wajen ku ba. Tunda za ka fita ka same su can ka shakata kai abin da ka ga dama kai barinki ka iya san ranka me rage? Komai za ki faɗa ki faɗa. Kowa dai ya sai gingime man ladin da ake samu. Can ban zaki. Allah ya sani irin gingime man ladin da muke samu a wannan harka. Amma duk abin da zaki faɗa ki ta faɗa. Mu dai mun sallada muke nema. Kamar inda Ubangiji ya sani kuma kowa ya sani. Kowanne matalata na tsine muku albarka, ana na an tanku ana ce Allah na an ce ku Allah ya tsine muku albarka a irin zinuban da kuke dauka. Ai wannan ganganci ne da mutane suke, domin ba su bi mu san a zuciyar mu me muke shiryawa. Allah ya sani ko ba ni wayata ko ragargaza maki ba. Billahi ne. Wanda kunya banza wanda kunya. Da kin gane kuranki. Kuma da salwa. Ni wallahi tsautsayi ma ni ban san ma me kai ni ma na aure ma kawali a gari ba wallahi tallahi. Tsautsayi ne kawai ya kai ni wallahi. Ga maza